saboda ka ba za mu yi karatu ba gobe sai a yi hakuri za mu yi tafiya idan Allah ya rubuta dawowar mu alhamdulillah za mu ci gaba next week in Allah ya sa karatun karshe ne malam Suleiman Bawa ya zo ya ci gaba da wannan tafsiri wallahu alam وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين